Prince dan mai girma. Allah ji bashir na sanar president ka gari gasa ɗan gurseti comrade muna ta faɗin madalla. Tiyatar kyauta da an kai a FMC guru muna nan, darakta admin na nan, MD Abubakar na nan, Simak Abu Abdul na nan, Senate president yana nan, mai yan guru yana nan. Aure muna nan, mata 200 muna nan, kowa ya gani a sannan. Comrade Bashir yana nan, Senate President yana nan, jama'ar gari kowa na nan. Allahu ya saka Bahir Comrade Musa madalla. Alhaji Bashir na Senate President gagar gasa ɗan wursiti, Comrade muna ta faɗin madalla. Darakta zan tsaya hakan nan ba dan na kare dukan nan, aikinsu ba zai faɗo anan nan cikin waka yanzu nan nan, sai dai in ta kai ta hakan nan. Kudare ni gaba mu je a sannan batun sanata kwamare da yi sai madalwa. Mai wakar nan yan Hassan ne, darakta anan nake ne, yan gurni anan nake ne. Allah samu mutane ma'ar gursiti sai madalla.